kai tsaye za mu shiga. Mai tambaya na farko yake cewa don Allah malam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ga Allah tabaraka wa ta'ala a Isra'i da Mi'raji, domin mun ji akwai hadisin sai da Aisha da take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai ga Allah tabaraka wa ta'ala ba. Ya magana take akan Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. Alhamdulillah. Wannan matsala ce ta sabani tsakanin malamai wanda ta samo asali a sabani da ya faru tsakanin ita na Aisha, hadisin ta na da yake take cewa man qala anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama 'ala Allah al-firya. Duk wanda yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, lalle ya yi kaman ƙarya ko kage ga Allah subhanahu wataala. Da kuma hadisin Sayyidina Abdullah ibn Abbas wanda ya tabbatar da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah subhanahu wataala. Mafi yawan ahlus sunna wal jama'a sun tafi akan maganan Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga Allah shine abin da shehin mu yake faɗi a cikin diwani, ra'a rabbahu haqqan bi aynin wa suratin wa kullu siwa hadha wara'i. Wacan ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah gani na hakika, kuma dama dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato matsala ce ta mu'jiza, matsala ce ta wani zabi na musamman. Ko da yake malamai na zauki ma'abuta watan sanin ko zurfafa bincike cikin ishara sun ce ita ma kanta na Aisha magana ta faɗa ba yana inkarin watan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah bane, a kowannen su yana magana ne a wani maqami. Akwai magana a cikin maqami na fana'i, shine irin maganar na Aisha Allah ya kara mata yarda. Akwai magana a cikin watan yanayi na baqa'i, shine maganar Sayyidina Abdullah ibn Abbas Allah ya kara musu yarda. Dukansu dai ba sun yi ne domin wato nuna gajiyawa ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kamar yadda nace, ko gajiyawan yiwuwan isansa ga ganin Allah subhanahu wataala. A dukansu dai sun yi ne watan kowanne a irin halin makamin da yake ciki. Wallahu a'lam. Akan Allahu, waɗansu suna ganin kamar ko lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, kamar yadda suratul Isra'i ta faɗa, lokacin ba a wurin sai da Aisha ba, ana iya kafa. Wannan gaskiya ne, amma ka san su malaman hadisi ba shakka wannan hujja ne da wasu suke kafa da shi, to amma ita kan shi Sayyidina Abdullah ibn Abbas bai halarci Isra'i da Mi'raji ba. Dukan su dai suna kanana, to amma dai ma'auni da yake malaman hadisi sun sani sahabbai ba su karyata junan su. Saboda haka hadisai da yawa zaka samu, misali Sayyidina Abu Huraira ya ruwaita abin da ya faru tun a Makka, ila kafin musuluntan shi kansa da shekara 10, amma ba a cewa wajen waye ji. Saboda idan hadisi ya kai makamin sahabi to ya wuce kamfara, ya wuce wajen kokonto ko shakka. Babu shakka ba abu ne da sahabi zai faɗi da sarransa ba, illa ka'ida anan shine kullum wanda ya tabbatar ana kaddamar da shi akan wanda ya kore. Wato idan wani ya ce cikin sahabbai abu kaza ya faru, wani ya ce bai faru ba, to ana kaddamar da wanda ya ce ya faru, saboda wanda ya ce ya faru yana da ilimi ne ƙari akan wanda ya ce bai faru ba. Iyakan abin da za a amfana daga maganan wanda ya ce bai faru ba, cewa bai san ya faru ba. Amma cewa bai faru ba kuma ba za a tabbatar ba, saboda iyaka dai abin da ya gaya mana shine shi bai san ya faru ba. Idan wani sahabi kuma ya ce ya san ya faru, kaga ya ƙara ilimi akan ilimin da aka sani kenan na wancan sahabin na farko. Afwan, akan Allahu a Isra'i da Mi'raji ne ake magana Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, wanda yake na san Isra'i shine tafiya daga Makkatul Mukarrama ko kuma Haram zuwa Baitul Maqdis. Isra'i a Mi'raji kuma shine hawan da aka yi sama. Akan Allahu, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah a Baitul Ma'mur ne ko dai a Sidratul Muntaha? To wannan ba wata maganganu ne da malamai suke yi, amma dai ba a Baitul Ma'mur ba, zai yi a Sidratul Muntaha, zai yi gaban Sidratul Muntaha, saboda kamar yadda ka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Sidratul Muntaha, ya ƙara daga wannan Sidratul Muntaha, ya ƙara gaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya je wurare wanda malamai suke ma mustalahat mabambanta kuma da suka amfana da su daga hadisai daban-daban. Saboda haka watan a bayan koko a Sidratul Muntaha koko a bayan Sidratul Muntaha manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya gana da shi. Shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari a cikin suratul Najm. Akan kallahu annabi Musa alaihi salam ya ga Allah, duk ɗaya ne da yadda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ya ga Allah.
ba wanda ya ce annabi Musa alaihi salam ya ga Allah, abin da dai aka ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqan. Saboda haka watan annabi Musa alaihi salam a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tajalli akan dutse, a dutsen ya gurguje, annabi Musa kuma ya faɗi ya suma, saboda ya shiga wani hali saboda wani hali da ya shiga. Amma nassi da ya ce ya ga Allah irin wannan gani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala yana cikin yanayinsa, yana cikin watan halinsa ba tare da kowane irin girgiza balle suma ba. Akan kallahu mai tambaya na gaba yake cewa mace za ta iya yanka tabbata ta layya da kanta. To malamai sun yi sabani akan halacci ko karhanci, mafi yawa sun tafi akan babu komai idan ya zama babu wanda zai yanka namiji babba, saboda hadisin ɗaya daga cikin hadisai, wata mata hadisin Bukhari na ganin kila da Muslim ma, tana kiwon dabbobinta, wani akuya ya kasa ta sami dutse ta yanka shi, hadisi ne ingantacce. Saboda haka dai yana nuna cewa babu wani laifi cikin mace ta yanka abin yanka, illa dai kamar malaman mazhabin malikiya suna tafiya akan karhancin haka idan ya zama akwai namiji wanda zai yanka. Idan ya zama akwai namijin da zai yanka, mafi kyau a kaddamar da shi wajen yankawa, amma idan babu, ba a sami wani wanda zai yanka, babu laifi ta yanka abinta. Akan kula da yake magana ake talayya, gaskiya ne ana so idan mutum za a yanka dabbasa ko da ba shi zai yanka ba, ya balle ko yana kallon sanda ake yanka. Shari'a shi ne mutum ya yanka dabban lanyarsa da kansa. Wannan shi ne shari'a. Saboda haka ba maganan ya leko ya kalla ko wani abu, sai dai in a halin lalura ko wani dalili ya sa ba zai yi ya yanka ba. Amma sunna shi ne mutum ya mubasharan yankan dabban lanyarsa da kansa. Amma kuma in ya sa wani ya yanka masa dai ba laifi, amma dai ya yi abin da sabanin abin da aka fi so. Abin da aka fi so dai yanka da kansa. Yanka da kansa. Akan kula mai tambaya na gaba yake cewa akwai haramci ne mace ta tuka mota? Ba wani abu da ake cewa haram ko halal a cikin abin da ba nassi ne ya haramta ko ya halatta ba. Nassi ne yake halarta abu ko ya haramta. Ita dai mace abin da aka hana kawai ta cakuɗa da maza da kuma ta bayyana al'auranta. Waɗannan su ne abin da ba a so, cakuɗa na jiki ake nufi. Amma dan ta shiga motanta ta tuka, in ita kaɗai ce a ciki ko ita da waɗanda suke muharramanta, watan ƴan uwanta wanda Allah subhanahu wataala ya kamar da yadda ka sani waɗanda suke muharramai ne ko mai gidanta ko makamancin wannan, ko ne abin damuwa a ciki. Amma aka maka Allah kamar ba wani laifi a tafiyanta nesa sabanin cikin gari, wataƙila wani abu zai iya faruwa. To wannan hadisi ya ce kada mace ta yi tafiya fiye da kwana 3 sai tare da muharrami, saboda tsoron abin da zai iya faruwa da ita a daji na cutuwa, kila kasancewa tana bukatan wanda zai kula da ita ko wanda zai gadinta ko wanda zai kare ta. To amma idan ya zama ya danganta da irin garin, misali idan yanzu zan ce ba za ta tafiya a Kano zuwa wani gari ita kadai a mota saboda yanayin dazuzzukan mu da abin da ake tsoro, kila a wasu kasashe zai zama sabanin haka. Akwai amana, akwai aminci, akwai tsaro, akwai ba a tsoron duk irin abubuwan da aka saba jin tsoron su idan ana tafiya da mota. Saboda haka zai zama ba wani abin da za a damu da shi a cikin wannan. A kan kallon mai tambaya na gaba yake cewa malam da Allah ko akwai laifi sallah babu hula? Babu wani laifi, ita hula rufe kai ba sharari bane a cikin sallah, ba ko miskala darratin baya, sai dai kila zai iya zama kamar cikan mutunci ne a wasu al'adu, amma ba da wani asali da za a ce ga wani matsayinsa na musamman a cikin shari'a wanda yake shi wani sharadi ne ko mustahabbi ne ko kaza. Sallah kai a buɗe da sallah kai a rufe duk abu ɗaya ne. Amma dai ya danganta da al'adar mutane, kila wasu al'ada wannan shine ce maganar mutunci din muru'a, wata al'adar wasu mutane kila ba cikan muru'a bane ga mutum babu hula, amatan ma balle a ce yayi sallah babu hula. Da kuma addini yana girmama irin wannan abubuwan, amma ba tare da wucar da su iyaka ba. Ma'ana dai asali ba sallah babu hula bai da wani bambanci da sallah da hula ko rawani. A kan kallawa mai tambaya na gaba tana kama da ta baya, sai dai ta bambanta akan layya. Yake cewa malam naji an ce idan mutum ya sayar da fatan dabban layyarsa ba shi da layya, amma zan iya ba ƴaƴana? Babu laifin, shi abin da ake so shine naman dabban layya dai gaba ɗayan shi ba a sai da shi, kowane sashi daga cikinsa. Amma idan ka ba ƴaƴanka suna cikin wanda dama ya halatta su ci naman layyan. So da in ka ba su fatan layyan a matsayin sashin abin da ya halatta su ci, babu laifi.
illa dai ko shi wanda ya yanka zaka iya bashi a matsayin kyauta amma ba za ka bashi a matsayin biyan ladan aikinsa na yanka ba. Watan babu laifi ya halatta a sunna zaka iya duk abin da ka so banda ya saidawa da fatan layyan dabban layyan. Amma akan kullum in ya sayar ma ya ba su kuɗin duk ɗaya ne. Ba za a sayar ba a saidawa. Misali ne ko ya sa ya saida masu wannan sai dai ya ba su saida da kansu. Ba za a ba su don su sayar ba sai dai a ba su don su amfana da shi. Idan suka je suka sayar wannan kuma ya rage nasu amma dai za a ba su dan amfani da shi ina. Akan kullum mai tambaya na gaba yake cewa don Allah malam menene hukuncin aikin gwamnati a wurin mata? Ba a tambaya irin wannan a ce hukuncin abu kaza. Shi addinin musulunci ya umarni da mace da namiji za su yi kowane irin aiki. Mata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna taimakawa maza cikin ayyuka na rayuwa. Misali zaka samu hadisan Ummu Sulaim da take faɗi cewa sun kasance suna aikin